Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu barkan ku da kasancewa da tashar tamu KYAUTATAWA TV. Masu kallon ku sauran mu kamar yadda muka saba gabatar muku da shirin namu na Amana, shine zamu gabatar muku a daidai wannan lokaci. Don wannan ne karon ku na farko daga nan YouTube channel ɗin namu, sai ku ɗauki hannun ku mai albarka ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙarar sanarwa a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri zuwa cikin wayoyinku. Idan kuma da ya kuna da sai ku mana like, domin like yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Za mu shiga cikin shirin namu na Amana shafi na 15. Bayan Aisha ta ce bakin ciki ne sa su a Amana suke su mana barka da yin mota, kawai mu ta yi sabuwar mota, sai sabarin ta ce ke in banda abinki wani bakin ciki ma za su ji, abin da ba za su iya yi ba. Su sun san ma sabon mota ko tsohuwar mota ai kusan darajar tsohuwa ko sawawa, don haka ko fita iskan su masu ta su wuce su ba mu wuri, don ba tsarinmu ba ne. Allah sarki duniya, ita sabarin wata yi san da Amana ƙaunar ko in ce ‘yar uwarta bace, su da ma ‘yan biyu ne, sai dai aka samu akasi wajen mahaifiyar tasu su sabaran, wanda rudani ya rufe mata ido ko kuma san duniya. Wannan tabbata ‘yar ta mace ta amshi ɗa namiji, kuma yanzu abin ya zo yana damunta, tana yawan lalukun mafalkin ne Amana tana neman ta kashe ta a cikin mafalki. To wannan ne zai sa ta mallaka, wannan zai sawa ta zo ta bayyana asiri ya tono, amma Binta ta so ta yi magana, sai Amana ta hana ta yin magana, ta ce zo mu she a raba da su, ai ko zagi musu kai, zagi baya ƙwaro, kuma zagi baya nuna komai, kuma zagi baya kisa, don haka ki je mu tafi. Abdulmalik ya ce wai don Allah in tambaye ki Aisha ko ke sabaran, me yasa kuke haka? Wai bayan Allah ce me suka yi muku? Ni dai gaskiya cikin makarantar nan ban taba ganin mace mai kirki kamar Amana ba. Ba ruwanta da kowa, ba ta shiga hanyarka, amma kuma kun bi kun tsane ta. Wai me yi haka? Don Allah ku daina irin wannan, ba kyau. Aisha ta yi tsaki, ta yi zurum da baki, ta ce kira Allah ma rufe mana baki. Sai sabanin ta ce ke karki ƙara, karki sake fa. Aisha ta ce la, na manta ashe ƙawata tana nan, ya haƙuri Abdulmalik. Abdulmalik ya sake ce musu wallahi ku bi duniya a hankali, ni wato ku ce na muku abin gane, na gaya muku ne don na gyara mata. A'a, wannan tsana da kun ɗoran baiwar Allah nan bai dace ba, kuma ba lalle ne sai su dan ba su da kuɗi. Da talaka ku sanya kamar da na faɗa muku a baya, da talaka da mai kuɗi lokaci ne na Allah, su ba dan Allah baya son su bane abai ba su kuɗi ba, ku dan Allah yana son ku, Allah ya ba ku. A lokacin nan ran sabarin ya yi matuƙar ɓaci, amma bata nuna masa ba. Sai ta ɗauko wani wasawasi a cikin zuciyarta, anya ko Abdulmalik ba ya fara kamuwa da son Amana ba. Sai kuma can ta ce a'a, ka ina ma zai so ta, ai tarakawa inda gani wani aji, wani diri, wani kyau, wani gata na fita, ta ya za a ci mai so can ya bar ni. A lokacin ta yi dara ta ce ai ka san Abdulmalik ra'ayi ne, amma in Allah ya so yadda zan canza, zan gana mai da komai daidai. Abdulmalik ya ce gaskiya da ya fi, amma yaro wannan tsana da kuka ɗauko azumin baiwa Allah nan a cikin makarantar nan ba ta muku wani abun ɓacin rai. In ta shigo tana gaida ku,
tana muku sallama, wani bi ma ba ku amsa mata, wani bi ma sai kun zage ta kuke amsa mata. Wannan abu da me yayi kama? Abdulmalik ya ce to ni na bar ku lafiya, na shiga aji. Kowa ya shiga aji, an taso lokacin karatu an gama, kowa ya watse, sai Binta da Amana su ne akan hanya. Sai ga baiwar Allah nan ta zo neman su da ma'amci masa suna makaranta, wato lauya. Ta ce ku shigo mu je gidan Alhaji Ibrahim, dama ke Amana na zuwa gidan baba taku ta min bayanin komai, kenan sai mu je a gidan Alhaji Ibrahim. Amana ta ce anya ko muna iya zuwa gidansa, ni ai da muka magana da umma ce mata ni ba zan je a gidansa ba sai dai in zuwa ofishinsa. Lauya ta ce a'a ni zan zo in gabatar da kaina in ce muna buƙatar taimako, ku biyo ni ku zamto ku 'yan rakiya ne kawai. Sun zo gidan Alhaji Ibrahim, shigowar suke da waya sun yi sallama, sai Sabirin ta hango da Amana da Binta. Sabirin ta yi faman zuwa ta daka ma Amana tsawa, ki me kake a gidanmu, kin san na tsane ki, bayan kin san bana son ganin ki a idanuna, me kake a gidanmu, maza ki sauri ki kuci da gidanmu, bana son ganin ki ko da minti daya. Sai lauya ta ce baiwa Allah ki haƙuri, ba su suka zo ba, ni na zo da su, raka ni suka yi, Allah baki haƙuri.